Passata production. وسكت بماء كلمة كل ظالمي محمد مختار نور العوالمي فوض أمري لله متابع فوض أمري لله samu yana kashe mu a kan wannan carbin ne yake haka ne ka haka wannan carbin ko a gidan shi ne ko a jeji ko a hanya ko a nan ku sai mun kalle shi insha Allah to al'umma duniya gaba da ina muku fata alheri kuma ina muku barka da wannan lokaci da muka shigo a halin yanzu dan kuma ina ba ku hakuri yanayin da nake ta ce muku zan fitar da shiri na mai suna mai carbi kuma har yanzu ba ku ganne ba to sai dai in ga muku cewa yanayi ne dai na rayuwa kun san ana dan business da ake dai dan kade sun yawa da gace ana dan neman abun da ake wannan shi ne dalili amma in Allah yadda nan ba da jimawa ba zan sake muku wannan shirin nawa abinda nake so da Allah ku yi kokari ku je a YouTube channel din nawa mai suna matasan Ababuza TV ku yi min subscribing in Allah yadda da na saki wannan shirin za ku gani shi